to go on not to waste. And we say ni ne senator. Malam bandaro. Yang hijira kala ore. Kamar ya yang gudun hijira. To wannan man. To baba, ni naga tin nan ne me ku sama da kasa na rasa. Aka ce kun gudun hijira. To ba dole in gudu ba. Yanzu ba gashi na da ba. Ai komai dalili take. Alhamdulillah. To me ya dawo da kai tunda da silar tafiya. Wannan gaskiya ne. Abin da ya dada ni saboda na samu rantsan labari cikakken labari daga bakin da baya ƙarya domin duk inda ka zagaya zaka ji ana sha'aibi yayyafi sha'aibi yayyafi to yayyafin alheri ne alhamdulillah ka fuskance ni to ya yayyafa man gaskiya yace in dawo mai girma dan mai girma mai daraja dan mai daraja mai mutunci dan mai mutunci mai ilimi dan mai ilimi dakta kware honorable baban gida Usaini walin ka zaure yawa ya lashe zaben fadda gwani na primary election haka yake wa jam'iyyar APC yanzu shine cikakken dan takarar mu na sanata wanda zai wakilci jigawa ta arewa alhamdulillah kace baba kai ma labarin ya riske ka dan hala irin albarka gida mun lokacin da baban mu yake mu bagari yawa muna cikin daka da wahala muna cikin shan wahala kaga dole mu bagarin nan isa ne ma ne ba da goyen bayan maka kama hanya maka bagarin nan masha Allah shi sa kaga mu ba mu san roman demokradiya ba dama gaskiya to ni ma baba yanzu fa layi nake bi guraren abokan mu kuri'an mu ka gani zuwa muka yi muka gyaro ta domin ta samu matsala ruwa ya dandanne ta ta lalace na je na gyaro tun safa ina can sai yanzu yamma na dawo to baba kuma ku ni ma ba za ka ji a ni a shirye nake an gama ni fa yanzu ba za ka ji a inda ya gama da walin ka zaure ne rantsuwa nake jira kawai ranar rantsuwa yana saman doki dama shi ka san ba sarake ne wa gwamnati mulki maganin isa ko babu jini akwai algaita hannun dama ka raba ka ba kowa walin ka zaure addini baka makusa dawisa sarkin ado haka yake kaga baban mulkin jama'a ba zai mai wahala ba ya saba da jama'a kullun zuwa gidansa ake baba aikin fa ba zaka ji malam bandaro aikin fa babba ne wai ungozo ma da adda gaskiya da hankalinka ni ina tare da wannan bawan Allah an gama baba yasa na dawo na ga garin dai ya zama wani bari na koma amma daga dawo wasa ya tsaya takarar nan ya ci primary election gari ya fara lub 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 saura ayyayyafi da izinin Allah to Allah ba mu sa'a yara Allah ta yamma za mu da talatu baban gida Usaini mai girma wannan ka zaura alkhairi ne ga jama'ar Jigawa Northeast kai ba ma iya Jigawa Northeast ba mai girma Dr. Alhaji Babangida Usaini alkhairi ne ga jama'ar jihar Jigawa baki daya mai girma walin ka zaure Dr. Alhaji Babangida Usaini miji a gurin uwar mu maganin kukan mu mai tausayin mu Hajiya Ruma alkhairi ne ga jama'ar Jigawa baki daya ƙuri'arka ƴancinka kuma ka zabi ra'ayinka ma'ana ka zabi cancanta cancanta ma Jigawa Northeast Dr. Alhaji Babangida Usaini walin ka zaure Jigawa Northeast and we're saying it is a matter